zun surutun yi wadda nake ji ko ba kabeji. Kai ashe ga mutum fa. Wallahi ina gaya ma ai tun ɗazu ina zaune a area a bar ce ma ta koro ne yanzu. Me kenan? Wallahi wata shegiyar yunwa nake. Tun safa ina gida nake gaya ma ba abu da ci. Ko zan samu dan wani abu nan? Ina gaya ma baba. Wallahi nan da ka gani. Tun safe ba abin da na ci. Ka gani nan zaman da ne anan. Wannan dan iskan yaron nake jira. Wai auta? Auta nake jira. Loser. Nan an ce min ya samu su yan canji. To yanzu ka ce ni ma zan samu wani abu kenan. Can gida ya kamata ka fara. Dan na san can in ka je ka samu. Ni kuma in ya zo nan kaga sai in samu. To yanzu abin da za a yi. Bari in fasa gidan. Saboda kar ma in bata lokaci a nan. Yawa. Can ya yanka ya ta wani wajen. Gwara. Yawa. Can ya je yanka ya ta wani wajen. Sai mun haɗu. Ba damuwa. Ba matsala. Sai ka shigo. Yawa sai ka shigo. Alright. Tak. Kana ruwa. Alƙur'an kana ruwa. Nan yar gurasa da na samu. Ba albasa ba komai a cikinta. Ni ma nema nake dan iya. Oh no! Jar uba. Jar uba. To waye ci?